Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ƴan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda muke kawo muku shiri na Afirka mu farka. Afirka mu farka shiri ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Mun sa ma wannan shiri Afirka mu farka saboda ni, saboda 'yan Afirka suna barci sai kowa ya farka lokacin nan 'yan Afirka suke farkawa. Saboda haka aka ma 'yan Afirka aka kai su aka bautar da su. Daga bauta 'yan Afirka kuma aka zo kuma aka musu mulkin mallaka. Mulkin mallaka daga nan kuma hallo kwakwalen nasu ma aka ma kwakwalen nasu mulkin mallaka. To shi yasa muka ga ya zama wajibi mu ka gudunmuwar mu zuwa ga janyo hankalin 'yan Afirka da magabatan Afirka a game da halin da Afirka ta samu kanta musamman a yanzu da duniya take cikin rikita-rikita. Kuna gani yadda ababe suke faruwa a duniya. To don haka a yau a cikin wannan hili na Afirka mu farka zan yi magana a game da ababe guda biyu. Shine abin da yake faruwa a Niger kuma da abin da yake faruwa a gabas ta tsakiya, ko kuma in ce yakin Isra'ila da Amurka na zalunci da suke ma Iran inda aka kwana. To ba tare da ɓata lokaci ba zan shiga abin da ya shahi Niger, abin da ya faru a cikin wannan sati. To insha Allahu kamar yadda 'yan uwa diya suna cewa shirin wataran iyayen tsawo da yawa, waɗansu suna so ma su yi wannan kishi saboda matsaloli da dama na can gida namu in suka yi awa ɗaya da rabi suna shan wahala. To zan ɗan takaita a yau tunda wataran kuma ban sani ba in aka shiga fashin bakin wata magana take kawo wata magana sai a ga tana da amfani a janyo hankalin mutane a game da ita. To shi yasa kullun shirin yake wajen awa ɗaya da rabi. To a yau zan yi ƙoƙari in gana ɗan takaita kaɗan insha Allah. Don haka a sati da ya gabata an yi taron ministoci a Niger. A ƙarƙashin wannan taron ministoci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darmi Abdurrahman Chani, akwai wani ƙuduri na doka da aka ɗauka a ƙarƙashin minista ta tsaro na ƙasa, Minister de la Defense. Akwai wani ƙudurin doka wanda ya shahi tsaron ƙasa da garkuwar ƙasa a bisa kan kira da shugaban ƙasa ya yi na mobilization general na 'yan ƙasa duka su tashi a game da kariyar ƙasa sakamakon wannan gashi da suna ta'addanci da yake nema ya addabi yankinmu gaba ɗaya na Sahel ko na Afirka ma, tun da Najeriya ita abin ba a zancen kamari ma, amma tun da yake yawanci su gwamnatin Najeriya yanzu babu ruwansu da yakin ta'addanci. Wannan wani fagagi ne a yau da ba zan shiga ba. Shi ma za a dawo zuwa ga matsalolin Najeriya yawa gare su. In na shiga matsalolin Najeriya yau wannan shirin ba zai kare ba. Don haka bari mu bar shi wannan. Shi dai wannan ta'addanci yanzu shine ake yakal mu. Da shine turawa suke yakal mu. Kuma yakin ba su ba za su zo su mu ne za mu kashe kanmu da kanmu. Sai lokacin da muka yi rauni a lokacin nan ne suke nema sai su ce to bari su zo su ida mu. Kamar yadda daman da aka yi mulkin mallaka da aka yi colonization da baƙaƙe ne aka zo da su wanda ake ce ma tirayar Senegale, da su aka shigo Afirka ake zauwa bature guda 5 sai ya janyo su turufo guda na baƙaƙe ya kai su kuma su bubbuge baƙaƙe yan uwansu ko su kakkashe baƙaƙe yan uwansu. Ba nasaru bane suka shigo dukansu, baƙaƙe ne za su kwaso da yawa da su ne suka shigo. Don haka wannan shine hal yau, wannan yanzu 'yan ta'addal su ne kamar tirayar Senegale, tun da kamar su sun ɗauka mu baƙi sun ɗauke shi dabba. Abin da suka mu na jiya shine yau wani sabon salo suke maimaita shi, amma diya 'yan Afirka saboda ba a faɗakar da su, kuma da yake tsarin da su turawan suka kawo tun da suka mulkin mallaka
tun daga suka rushe al'adunmu, suka rushe komunmu da yake da tsada, ya kai suka ci nasara a nan. Shi yasa na ce ko a cikin tahiya da ake ta ƙasarmu na Nijar, refondation da ake yi, na ce abu na farko da za a yi a cikin refondation shine wannan decolonization mental kin nan, wankin kwakwale, mu san su wane ne mu, asalinmu daga ina muka fito. Shi yasa a kowane lokaci shugaban kasa General Darme Abdurrahman Chani in ya fito yake janyo mu tarihi na mu su wane ne, ko ake kawowa a saman RTN ana ba mu gashi da suna tarihi na waɗannan mazaje namu da suka yi cara, don mu gane ga abin da suka yi. To mu a yau su an zo an shi ƙarhinsu saboda makamai da sauransu, amma duk da haka sun jajirce. To mu ma a yau mu gane waɗannan maƙiyan su ne hal a yanzu. Wancan salon da suka zo da shi, shi ne a yanzu ma suke nan ga dawowa da shi. Ta ga wani hanya kuma ta ga wani tsari. Yanzu ba waɗansu za a kawo ba, 'yan ƙasan naku ne za a zo a saya daga cikinsu, a ba su 'yan kuɗaɗe, a ce musu to kushe, a ba su ƙwaya su sha, a sa musu waɗansu fatawoyi ko aƙidodi na addini waɗansu daga cikinsu, a ce in kun je kamar shi ma ni jihadi ne kuke, sai a ce muku jihadist, waɗanda sai dai bandi arme, sai dai duroge. To wannan shi ne, to sai suka yi wannan don su zo 'yan Afirka su kashe kansu da kansu. Wannan kuma abin da suka yin ya mumu ɓanna diya, kuma iya cikin mumu ɓanna. Tun lokacin da aka je aka kashe Kadafi a Libya a gaban idan 'yan Afirka, ƙungiyar Afirka bata ce komai ba, ƙungiyar sai dai yawo bata ce komai ba, a gaban su baƙaƙe aka kama Kadafi aka kashe shi, ba wanda ya ɗaga murya ya ce wani abu. To haka suke so su nemi su yi a yanzu hakan ga, su kawo bala'i a cikin ƙasashenmu, kuma 'yan Afirka suna zama ƙungiyoyin Afirka ba su da amfani ko guda, ba su da amfani, tun da ƙungiyoyin nasu a ƙarƙashin kula Turawa yake. Turawa su suke ba su kuɗin tahiya da wannan ƙungiyoyi. To ka san aka ce hannun da yake ba da iya ƙasa, iya hannun da yake amsa iya ƙasan hannun da yake badawa. To Turawan sun yi hanyar da suka yi suka talautar da mu, don ya kasance duk inda kuna da damun bukata, talauci ya mamaye ku, to kuma ana iya zauwa kuma saboda akwai talaucin, a yi amfani da talaucin da jahilcin kuma na mutanen naku, a sa su kashe junansu. To wannan shi ne. To yanzu kai mu shiga cikin wannan abin, me ya kawo wannan ababen. Yanzu zan dawo bisa kan ƙuduri wannan na doka wanda wannan Conseil des Ministres na Vincent ya ɗauka a ƙarƙashin Minister de la Défense, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani, bayan shawarwari, bayan nazari da aka yi ta yi ba yau ba. To har sai a wannan lokaci ne aka ce to aka ɗauki wannan ƙuduri na doka wanda aka sama Don Molledi. Don Molledi shine ina gani da hullanci ne kamar garkuwar ƙasa ko tsaron ƙasa, kamar ka ɗauka misali irin wanda ake a Mali ko Burkina. Mali ina ga shine suke ce ma Ledoso, Burkina shine suke ce ma VDP. To kamar irin shi ne mu ma a Niger yanzu aka yi wannan ƙuduri na doka na Don Molledi. To shi wannan Don Molledi menene ya kumsa? Saboda kamar yanda muka gani yanda yawanci za a ɗauki 'yan yankin ne, ko a zo a diba waɗansu ƙabilu sai a ɗauke su, sai a yaudare su, sai a sa su cikin wannan abin, kuma yankinsu ne za a kawo su kashe junansu. To ka san wani abu sai baƙin mutum. Kamar yadda na ce shi wannan yaƙi na irin wannan ta'addanci da aka kawo mumu, nasaru sun san kaɗai bindiga kaɗai ba za ta yi maganin shi ba. Suna so ne mu yi amfani mu kashe junanmu da junanmu. Dole sai an gama kuma hallo da hikima da dubara da strategy iri-iri yadda za a daƙile shi. To kuma a cikin wannan tsari da aka yi, su waɗannan wanda za a zaɓa a sa su cikin wannan kamar VDP kin, waɗanda za a ɗauka ne waɗanda daga cike kamar tsahin sojawa, ko kuma a ɗauki waɗanda suke sun yi libere shine dai tsahin sojawa, kuma a samu sojoji ko a la retraite waɗanda za a zo a kawo, za su rika ba su kamar formation, amma suna ƙalƙashin kulal Minister de la Défense.
national. Kenan minister de la defense ita za ta kula da su duka abubuwan su, kamar su suna taimaka ma sojoji ne, kuma za a ɗauki mutanen yankin inda shi wannan ta'addancin yake addaba, a ɗauka yankin Talabiri a yanzu shi ne abin ya hi kamari a nan, saboda mai tun da shi wannan daman haka nasaru suka zo suka haddasa wannan fitina tun daga kisa na Kadafi da aka shigo da makamai Mali, daga nan abin ya zo Burkina, ya zo Niger, to shi ne wannan zone de trois frontières kin nan a nan ne yawanci, kuma sai aka haɗa wannan kabila guda, sai aka gangama su guri guda, aka gangamo wannan kabilu, aka zo aka ɗauko insu aƙidu aka sa musu. To wannan shine, to dole sai mun sa da hikima, kuma hallo a yi amfani, bayan an yi amfani da tsahin sojoji, an yi amfani da kamar akwai sojoji ma waɗanda suka tayi kamar recruitment, suka rasa recruitment tunda sun yi manifestakin volunteer suna so su zama soji, to su ma ana iya a kawo su a sa cikin wannan tsari na don walle din wannan. Dan haka kenan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau da aka yi, tunda abu ne sai da aka yi nazarin shi, sai da masana tsaro suka yi nazarin shi, tunda akwai wasu sun kiraye ni sun kawo mini koke-koke, an yaho wannan ka ai gudu fa, ana gudun ka aje daga ƙarshe fa su ma mutanen wannan su yi kaza. A'a, insha Allahu ku yarda da wannan gwamnatin mu, ku yarda kuma da wannan abin da su sai da suka tsaya suka yi nazari. Ba yau bane, ai ba yau ba Mali take yi, ba yau ba Burkina take yi, amma mu sai a yanzu ne, tunda wannan gwamnatin duk abin da kuka ga sun yi sai sun je an kai an kawo, an kai an kawo, an zamana an yi nazari, a diba a ga le pour et le contre, a gani in an yi menene consequence kin, duka sai sun tsaya sun diba wannan. Na san da haka sai sun tsaya sun yi nazari. Muna da vrai strategy, ka ɗauka shugaban ƙasa shine a sahun gaba a bisa kan wannan ababen, sojoji ne sun san abin da suke yi, kuma sun san irin mutanen da za a yi recruiter a sa, sun sani yadda za a yi control kin armikin da za a basu da sauransu. Duka ababen da za a yi sai deja refleshi, ni na yarda da hakan. Dan haka abu ne mai kyau. Yanzu waɗanda suke can kamar yanki na Talabiri inda abin ya shafa ya yi kamari a yanzu, ai yawanci 'yan yankin ne, in ka ɗauka duka guraren waɗannan 'yan yankin ne, 'yan yankin ne. Ya aka yi? To ai shi daman duk in akwai wata fitina, kama abin da ake ce ma conflict resolution, resolution de conflict, ka diba ka ga cause kin menene kawo shi, in ya so ka diba ka gani mutanen da suke a cikin wannan abubuwan menene ya haɗa su, kuma hallo ka san mutanen, ka san yanayin rayuwarsu da sauransu. In ya so a lokacin nan za ka fara investigation, ka gane hanyar da ya kamata a bi, da salon da ya kamata a bi mafi sauƙi don a ka ƙarshen abun. Kamar yadda na ce muku, irin wannan yaƙi bindiga ita kaɗai ba ta ka ƙarshen shi. Akwai strategy da dama, waɗanda akwai waɗansu strategy wanda a fashin baki ban mu faɗin shi, amma a bayan hoge ana iya faɗi ga yanda ya kamata a yi, saboda in aka faɗi kamar kuma an ba da sirri ne, shi kuma harka ce ta tsaro. Don haka to wannan shine ƙudurin dokal na Damon Lady da aka ɗauka. Kenan abin da ya shafi wajen Talabiri, za a yi favorize kin waɗanda suke 'yan Talabiri ne, tsahin sojoji, ko kuma waɗanda suka tayi recruitment ba a ɗauke su ba, waɗannan su ma ana ɗaukan su, kuma daman su waɗannan ƙalƙashin kulal Minister de la Defense suke. Yanzu sai kuma ana iya tafiya 'yan wajen Difa, tunda shi ma can sai a nemo su ma wanda suke tsahin sojoji ne na Difa, bare-bari da sauransu, a diba a gani. Kuma don haka a bisa kan haka ina ƙarawa a nemo malamai waɗanda suka iya hullanci da kyau wajen inda ake ɗauko 'ya'yanmu na Hulani a sa cikin wannan abin. Bayin Allah, ko mu tafi can wajen inda su ma 'yan Difa wanda ake ɗaukowa a kai su cikin harkar Boko Haram, a ɗauko malamai, ba kowane irin malami ba kuma, saboda malaman ma cikin juna suke, akwai aƙidu iri-iri. Ai addinin kanshi da shi Laraba suka yi amfani, irin su Emira, su Saudi Arabia, suka kawo waɗansu, suka sa waɗansu aƙidu, su ma daga ciki ake ɗaukansu a sa cikin wannan abin, a ce musu jihadi ne kuke yi. Wannan na muku fashin baki wani da jimawa, har da su a ciki. Duk wani or da ake sace a yawanci a cikin Sahel da hannun Emira, duk orkin nan zaka same shi ne Dubai. Dubai ta koma wani irin wata kasuwa ce wadda komi bacewa ke a ciki. To wannan shine kenan yanki na Difa, sai a je a nemo waɗanda suke sojoji ne, waɗanda suka yi ko ritaya, ko sojoji wanda za su yi kamar su irka ba da formation kin da sauransu, suna sa ido kuma suna kula, kuma an san kowa, duk wanda aka ba makamma an sani, an san kowa, kuma ƙalƙashin kulal minista na tsaron ƙasa yake. Babu wani abu a cikin wannan abin, da tsari aka yi shi. Na karanta, na ga abubuwan ƙudure-ƙuduren da aka ɗauka yayi. To don haka
wannan shine abu ne mai kyau, muna jinjina ma gwamnatin CNSP da wannan kudiri da aka ɗauka, kuma Allah ya sa wannan kin ya maganin wannan ta'addanci da ake a waɗannan yankuna namu. Yawanci yaran garin ne, sai a haɗa kuma da sarakan gargajiya da dakatai da barumai da sauransu duka, kuma da waɗanda suke 'yan gwagwarmaya ne, 'yan societe civil waɗanda suke sa ido dalle gashi da suna au niveau de nos frontières la a tsakanin bododinmu duka inda abubuwan ya shafa, sai a sa su ma suna veille. To don haka kuma akwai wani abu da nake gani shi ma, in a gurin akwai mahalba, wannan mahalba namu na gargajiya, mahalba dai in yanzu kamar a ce wajen talabiri akwai mahalba, amma 'yan wajen gurin ne ko can difa da sauransu, tunda mahalba menene suna yawo suna shiga daji, kuma mahalbi wanda yake tsohon mahalbi ne, su waɗannan sun san ababe da dama a game da irin manahukai ko insu abubuwa, saboda suna aran gama suna shiga, sun san ababe da yawa a cikin daji. Ko da mutane ne mahalbi suna da wannan abubuwa, mafarauta da yawa. Mun yanzu in ka ɗauka kamar yanzu wajen can ko wajen da magaran da wani mi, in ka zo duka akwai su mafarauta, ko a cikin fada ko a cikin wane ne, duka akwai su mafarauta mayaka waɗanda su sun sani kuma su sun iya halba bindigar ta toka da sauransu. To su ma irin waɗannan ana iya a sa su a cikin irin waɗannan ababe, an san su a ƙalƙashin sarki suke, a ƙalƙashin kaza suke, an san su bayan da za a yi su ɓace, to kuma su ma iri-irin su suna iya amfani a cikin irin wannan tahiya, saboda mutane ne sun san daji, sun san duk wata barauniyar hanya da ake bi, in mahalba ne sun saba, kamar mafarauci ne iya shiga farauta iya wani ne, irin su suna taimakawa. Wannan na ƙara shi a ciki. Malamai, tsahin sojoji waɗanda suka je recruitment ba a zaɓe su ba, su ma ana iya ɗaukan su dukansu, su ma suna iya taimaka a cikin wannan tahiya. 'Yan gwagwarmaya, tunda an ce mobilisation general, kamar yadda kiran da shugaban ƙasa yi na mobilisation general, saboda ƙasa ta kwan lahiya ta tashi lahiya. To ina jinjina wannan ƙuduri na doka da gwamnatin CNSP ta ɗauka. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu. Menas suna nan ba su kare mu ba har yanzu. Maƙiyan nan babarin mu ba suka yi, saboda mun kwace musu abin da ya yi tsada a gurin su. Shi yasa kuka ga Union European take halbe-halbe, horon shi take halbe-halbe, kuma yanzu gashi duniya ta shiga cikin wani sabon yanayi. Kun ga yanda duniya take tun da aka zaɓi wannan mahaukacin, wannan Donald Trump, kun gani dai yanda duniya take tafiya da shi da shedan Yahu, ga sunan suna so su tada duniya su kona ta. Yanzu gashi nan Allah kaɗai ya san abubuwan da za su iya faruwa a cikin wannan sati, saboda Donald Trump ya zo ya yi message a la nation shekaran jiya, wanda ya ce za su mai da Iran ta koma age de la pierre, shine Stone Age. Stone Age za su mai da ta kamar wai su shahe Iran daga ban ƙasa. Shine a magana shi da yake faɗi, tunda wawa ne, mahaukaci ne. Wannan shine to. Kenan duniya tana cikin yadda take ciki. Shi yasa a kullum muke jan hankalin 'yan ƙasar mu a game da kusan da halin da duniya take ciki, tunda shi ɗan Afirka abin da yake faruwa duniya babu ruwan shi, kawai shi abin da yake gani gidan shi, abin da zai ci, ko kuma su duk abin da suka rasa. Kenan in ƙasar za ta watse, kamar yanzu irin waɗannan wanda suke ƙasar mu, waɗanda suka huta suka tsere suka yi gudun hijira, suna horon shi, suna Najeriya, suna Cote d'Ivoire, suna duka irin batanci da suke yi a bisa kan yanar gizo, dan wai aka hargitsi a ƙasar su, wanda har suna ɗarme ma horon shi gindi, wanda ya maka mulkin mallaka, wanda yake ɗaukan ka dabba, wai ayo shi kake bi, wai shi kake bi ka bar ƙasarka. To kaga wannan, in kana neman wanda bai san manufa a rayuwa ba, wai zaka gani a ce maka mutumin nan wai dan boko ne, yayi boko, ya tafi jami'a, ya samu digiri, yayi digirin digirgir, dakuta ne ma, wai ya je duk ilimin shi bai san ba da nasara makiyin shi ne. To ne ka ce mishi mai ilimi ne? Wai wanda ake cewa a zo a tarwatsa ƙasarka, wai kai zaka taya wanda zai tarwatsa ƙasarka ka ce mu je a tarwatsa ta. Wai shi iya gani in aka zo shi daga baya shi za a kawo aba. Ka diba wani sakarci. Kai bakin mutum fa, nasara in ya gaya muku, ya ce muku ku da dabba duka ɗaya ne, irin waɗannan masu aƙidar wannan fa nake cewa, ba iri-irin mu ba da iri-irin waɗanda suka san manufa, iri-irin gwamnatin mu da suka san yanzu gashi sun yi fito na fito da waɗannan turawa, sun ce musu kusan inda dare ya muku, saboda horon shi bata taɓa tsammani za a wayi gari a ce mata ta fita ta bar Nijar, bata taɓa tsammani za a wayi gari
Niger ta ce uranium na wani na kore ki daga yau sai yau kwaran shi ba taɓa tsammanin nan to don haka suna gani kamar abin a mahulki ne to shine suke ta shure-shure suna ta amfani da 'yan Niger kin don a kawo hargitsi a cikin ƙasar to don haka 'yan Niger ku kwantar da hankalinku bi iznillahi ta'ala a yanda muka jajirce Niger 'yan ƙasa suka tashi tsaye malamai suka tashi tsaye ake addu'a dare da rana magabatanmu ba su kwanta ba shugaban ƙasa bai barci ba a kowane lokaci abin da yake zuciye shi ya Niger za ta kwalla ya za ta tashi lahiya ya Niger za ta huta daga kangi na wahala na dogara da kasashen turawa ta dogara da kanta shi yasa tun da ya zo iko ya fara yi ya yi lansekin program na grand irrigation wannan grand irrigation kin aikin gandari yau gashi iya biyan kuɗin shi wanda waɗansu a baya su o'o ba an zo an ce ba za a zo 'yan Niger su ciyar da 'yan Niger aka ce turwa zen ko to program kin turwa 'yan da aka yi le Nigerian nourris le Nigerian to ai an san ta ga wani fanni ne 'yan Niger kin suka ciyar da 'yan Niger ko lalle 'yan Niger sun ciyar da 'yan Niger amma ta ga wani fanni ku za ku ba da amsa ba Alhaji Bubakar Musa Garba ba Malam Faffa ku ya ku ba da amsa to don haka a shekara birak kacal yanzu muna cikin shekara ta uku ko shugaban kasa General Darme Abdulrahman Chani da tsinkayen shi da hangen nesan shi yayi kireyen wannan abin ya kawo wannan abin na grand irrigation yanzu shinkafa nawa kuke sayanta a Niger da yazo duk da cikin halin yaki da muke waɗanda aka hambare man fetur da yanda suke badakala da shi iri-iri nasu ne shugaban kasa da yazo ya dakatar da wannan makircin da 'yan China suke a lokacin China da haɗin kansu da haɗin kan wa'ancan hambararrun wanda su kuke cewa su suke kishin ƙasa da su da China da Benin aka haɗa kai ake cutar Niger sai da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Chani ya zo taka ma 'yan China birki ya ce wannan ba irin wancan tahiyya bace ba irin wancan mutanen da ku saba bane dan haka in kuna gyara zaman ku gyara zaman ku san da su kuke tahiyya yanzu ya ɗauki alƙawali duk arzikin ɗan Niger duk inda yake duk arzikin ƙasarmu zai amfani in ƙasarmu ne don haka yaƙin ne yanzu muke na mu tabbatar da hakan yaƙin ne muke na mu tabbatar da hakan yanzu abu na farko ba za ka iya yaƙi ba sai ka ƙoshi to shine shugaban ƙasa ya ga na farko bar ga abin da za a fara a cikin vision kin shi a cikin program kin shi mu fara ƙoshi tukun in an fara ƙoshi yanzu an huce ƙoshi sai a ɗauki kuma hallo wani tunani shi ma a je a bunƙasa a saman shi a ɗauki wani tunani yanzu ba ya kai abinci gashi nan ya ishe mu fata-fata to yanzu furoshen naman zuwa gaba me za a yi sai a yi fanse wannan abincin da gare mu a yi industrialization Niger même si c'est des petites industries ko da kankanin industry ne irin yadda Najeriya take da sauransu shugaban ƙasa da ya je Maraɗi ya yi kira ga duka 'yan kasuwa masu hannu da shini su zo su sa hannun jari waɗanda ku 'yan diaspora da kuke can kuna da kuɗi ku zo ku gangama ku zo ku yi kamfani a Niger za a kama muku an ce 'yan shekaru za a kama muku zancen haraji za a ma ɗan sassauta muku har ku samu ku zamana da kafalku an ankurajen mutane yau me yasa Nigeria ta ci gaba ku je Nigeria ku gani kamfanin nuka da 'yan Najeriya suke yi na wannan biskit ne na wani indomi ne na wani wane ne ga su nan farcak a Najeriya to wannan shine shugaban kasa ya kira ga 'yan kasuwar da aje kuɗi a aje shi a banki ko anumi a juya a ba 'yan kasa aiki kasa ta ƙaru kai ma ka ƙaru to wannan shine kuma mu 'yan Niger anan ne 'yan Najeriya suka himu dan Niger bai da wannan kaza-kazakin ai kun ga a kullun ina tattaka yau in ya kama in yabi 'yan Najeriya in yabe su inda kuma kama in yabi 'yan Niger in yabe su inda kama 'yan Niger in koshe musu in tattake su a bisa kan irin abin da suke yi in yaba ma 'yan Najeriya kun gani shine ake cewa balance dan kai 'yan Najeriya kullun ku rika ce Alhaji Bubakar kai kana tattaka 'yan Najeriya ko ni a'a Najeriya da Niger kasa guda ce na ga muku ni a kwakwalwata wannan conference de Berlin ko Berlin conferences ba ita za ta sa mini ba a cikin mind kina wai da mu da Najeriya we are not the same we are the same ina faɗin wannan kowane lokaci ku 'yan Najeriya kun sani
ko ba haka ba. To don haka wannan shine dogaro da kai na farko shine shugaban kasa General Darme Abdulrahman Chani. Yanzu ku je ku gani duka sassan Niger ana nan ko ina ana ci gaba da yin aikin gandarin nan. Mutanen Difa ko bani labari ko Madugu Yobe ya take yanzu. Kihwaye yanzu yanda ake yi ana wannan kinshi. Yanda aka gyara abin. Yanzu ga su nan wajen da magarankin nan Kasamma ina ne yanda shinkafa ga ta nan El Kasamma Ridi Niger ga ta nan jika tara. A da nawa kuke sayan shinkafa? A shekara 3 da suka huce nawa kuke sayan shinkafa? Nawa kuke sayan hatsi? Nawa kuke sayan dawa? To ya aka yi yanzu ku 'yan Niger za a samu wai ko da ke 'yan Niger da yawa suna godiya. Wannan bar gurbin bisu huce ba kaso 10 a cikin 100. Yawanci kuma bisu kasal kuma wanda suke kasal munafukai ne su ma sannu duka Allah zai bayyanar da su kuma ana alƙunutu. Waɗanda duk abin da aka yi suna koshewa. Wai ba za su diba duk ci gaban da aka samu ba a shekara kusan uku ma bata cika ba irin ci gaban da CNSP suka samu a bisa kan vision kin shugaban kasa. To shi yasa ai an kasar suka amshi shugaban kasa lokacin da ya tafi ya zagaye. Kun ga yanda aka fito da fifi saboda 'yan kasar sun san iya tausayin su irin na Baba Tanja ne ai. To su kuma wa'annan 'yan boko aqida da wa'annan nos intellectual wanda ba su da amfani wanda yau kariyar Niger sai dai wanda ba ɗan Niger bai zo kare Niger. Kuna nan a zamani ba abin da kuka iya sai critique. On a des intellectuels, ils ne connaissent rien si c'est pas les critiques. Tu ne vas jamais les voir donc sur sur YouTube, sur TikTok pour défendre leur pays. À moi, on est champion à ridicule. Quand il s'agit de ridicule, c'est là où tu vas les trouver. Duk abin da ke ridicule ne anan zaka samu intellectual kinmu, 'yan boko mu. Non, voilà, wane ne kaza kaza le CNSP, wane ne kaza kaza, wane ne ba ai kaza ba, wane ne ba. C'est comme ça. To wannan duk wannan abin mu bayya damun mu. Wa'annan mun san gurin da muka ajiye su. Kenan kal ku fito ku ce mu ku wani masana ne a Niger ko wani wane ne. Babu. Sai dai wani ya fito daga wata ƙasa ya zo ƙasar ku, shi zai rika kare ƙasar ku a sama wannan. Sai da wani rubuce-rubuce a Facebook. Wake kallon Facebook? Wake da tankin Facebook? Kana da ilimin ka san geopolitique il faut sortir. Ya YouTube ke là, ya TikTok ke là. Tu veux faire ça en français, il faut le faire. Tu veux faire ça en zarma, il faut le faire. Tu veux faire ça en hausa, il faut le faire. Voilà. Tu as contribué. Kuna nan zamani nya filana te yaki ne, filana te yaki ne, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ba ku da komai sai critic. Aiki muke so. Ba reaction ba. To wannan shine matsalar mu ta 'yan Niger. To ɗan Najeriya iya da dogaro da kai. Ɗan Najeriya za ka ba shi ɗan hannun jari kaɗan, wallahi sun matallahi, in ka ba shi yau wata dubu 300 kabin shekara ta dawo ɗan Najeriya ya zama miliyoniya. Amma ɗan Nijar ba zai iya ba wannan. Miye renon kwaran shi ne. Ina amfanin renon kwaran shi. Kwaran shi ma ga ta nan yanzu ina take. Barantana wanda ta rena. Wanda bisa ankara ba da illar da kwaran shi ta musu. Shi yasa a kowane lokaci in shugaban kasa ya zo ke jan hankalin mu a game da sharrin kwaran shi, wanda kullum muna jan hankalin ku a game da sharrin kwaran shi, dole ne za mu rika jan hankalin ku tunda ba ku gane ba wace ce kwaran shi. Amma ko Amurka sun san kwaran shi munafuka ce. Yanzu ba gashi ba da Donald Trump ya ci wuya ya kirayi makuran ce a'a iya tsoron misilkin gashi da suna Iran, ya je suka shirya da Iran, yanzu ba tokin shi ya huce jiya ko shekaran jiya. To kun gani na saruhuwan da suke. Kafirai ba su da amana. Suka ce Donald Trump lokacin nan kai ba ka zazzage mu ba ka mu walakanci, kuma mu ma yanzu ka ce kana neman mu. To kun ga Allah ne ya tona asirin su. Ai a da suna hada kai. Amma a yanzu karhin Iran ba wai dan su so bane su je su hada kai. A yanzu haka in son samun su ne Amurka ta shahi Iran, amma sun gani kalkul ne suka yi. Ga Rasha tana ba Ukraine wahala. Gashi kuma Iran tana da missile ballistic hypersonic wanda suna iya atteindre kin Europe. Donc ils ont eu peur. Sai suka tsaya suka yi nazari har sau biyu. Su bi Donald Trump Iran ta iya kai musu hari. Kuma ga Strait of Hormuz bayan da za a yi su buɗe shi sun sani, sai impossible. Karga Island Donald Trump bai iya ɗaukan shi. Tunda Iran ba sai sun tai Karga Island ba, daga Iran za su rika jefa mishi kiyama.
alkiyama biyu in suka jefa shikenan duk sojojin Amurka za su narkar da su wata babban misil ce gare su ana ce mata alkiyama kiyama kuna ga ai tarmikin ma da suke sa na misilkin su na addinin musuluncin su ne saboda kishin musuluncin su a bisa kan duk wata misil sai sun sa wa mara maita izra maita walakin Allah harama lokacin da za mu je wannan misilkin ba mu ba muka je ta da izinin ubangiji shi yasa take bige wannan ayon domkin kuna ganewa tawo Allah ka samu dace to dan haka kenan kamar na tsinduma ma wancan fashin bakin ku to bari in kare da Niger in so in tsinduma can a gaggauce dan haka kenan wannan shine abin da ya shahi dan Molledi kuma da mobilisation general duka yan Niger yan tsaron kasa ne kuma da wai wannan waɗanda suke cece kucen su na wane ne wannan kalma a kula musu wannan kula musu ma bata lokaci ne saboda duka wai achievement kin da aka yi ne suke so a shahi kuma abinda CNSP ta yi a duk shekarun da suka yi mulki ba su yi shi ba a shekara 3 abin da suka yi tunda duk shekarun da aka yi tunda aka bamu wannan tunda aka shigo haraka na multipartism da aka zo bayan conference national aka zo aka ka demokrasi ko to tun daga lokacin nan har zuwa da lokacin da aka yi kudeta Niger bata taɓa ba a tandirkin autosuffisance alimentaire ka ɗauke shi a balance ka ɗora ya kamata ka jinjina ma General Darmi Abdurrahman Chani kuma aka yi dubara waɗansu suka yi ta ƙorafi a nan lokacin nan malam faffa mu ba mu gani ba bai dace ba abinci a ce ba za a hudda shi ba ba su san tunanin da aka yi ba sai dai mu kwatanta ma mutane akwai hikima da ta sa aka yi haka nan saboda inda ana hudda to da yanzu tana an samu karamcin abinci kuna ganewa to yanzu zuwa gaban shugaban kasa kamar a dama garin abin da ya ce abinci sai ya kai mun karshi shi sai ya kai sai dai mu rika hudda muna exporte kin shi ba mu yi importe ba to yanzu lokacin mu samu ya ishe mu ya wadata mu yi stock daga baya kuma sai a fara exporte kin shi wannan shine hikimal kuna ganewa to wannan shine abinda CNSP ta yi kalkashin vision kin shugaban kasa a shekara monde 3 ans a monde 3 ans to wannan abin in bu mu gode ma ba Allah to me zami in dai kai tsakaninka da Allah kasa kake kishi to duk wanda kaga sun huto suna wani abu zargi ko suna wani mi wallahi sun matallahi ƙarya suke ba an kishin kasa bane ba sa santa ba sa san kishin kasa ba sa san kasar essence aka zo aka rage muku essence siminti aka zo aka rage muku siminti yanzu gashi nan sakamakon gandarin wannan kayan gona ga sanan da noman rani da noman gandari da neman alkama wane ne komi gashi nan zuwa gaba waɗannan za a fara transformation su ne alkamal a koma ana fulawa da saura ga Algeria muna da alaka da ita Laraba akwai cin burodi duka sai a tura musu ko ba haka ba to wannan shine kasar mu insha Allahu rabbi nan da 'yan shekaru na baku shekara 5 Niger wanda zai dawo Niger sai ya ga ba wata Niger ce wanda zai ce a'a wannan kamar an samu progression shekara 20 insha Allah in dai muka tashi tsayin daka muka kama ma wannan tahiya muka taso muka kasance duka sojoji na ƙasa wallahi Allah in Allah so yarda kasar mu sai ta kecere ni a Afirka sai Niger ta yi cera bi iznillahi ta'ala to wannan shine to don haka wannan a game da mobilisation general kuma da wannan kudiri na doka da aka dauka na conseil des ministres da aka yi na 27 wannan don Molledi king abu ne mai kyau ni ina jinjina ma yan CNSP a game da wannan kudiri da aka dauka kuma muna jinjina ma yan CNSP da shugaban kasa a game da vision kin shi a game da yanda yake so kasar mu ta kasance don haka Allah saka musu da alkhairi abinda za mu roka yan Niger mu ci gaba da addu'a Allah kare mu daga sharrin makiyan mu na cikin gida da na waje duk mai mugun nihi a game da wannan gwamnati a game da shugaban kasa a game da wai kasan mu ta samu hargitsi rabuwar kan al'ummar mu Allah madaukakin sarki muna roƙonka da sunayenka mafi kamala da duk wani abu wanda ka yi ganin darajar shi Allah ka dammara su Allah ka walakanta su duk inda suke Allah in a cikin mu suke in a jikin mu suke Allah ka walakanta su kuma ai naga an yi kewaye ma har zagaye an sa Qur'ani ina gani ko to mutum ka je kai in kana gani Qur'ani wasa ce ka je kai ga guri ga mai doki to Allah ka taimake mu to dan haka yanzu zan hwada bisa kan
siyasa ta gabas ta tsakiya ko siyasa ta duniya, abin da ya shahi wannan yaƙi na Iran da ita da waɗannan kafarai guda biyu, Donald Trump mahaukaci da shi da shaidan Yahu. Shi ai wannan shaidan ne ma ko ba haka ba? Binyaminu shaidan Yahu. Ai Benjamin shine da Hausa kuke cewa Biniya, Benjamin, Binyamin shaidan Yahu. To, yanzu rasa yadda za su yi. Donald Trump ya zo ya yi gashi da suna message à la nation shekaran jiya nan Amurka. Da karkarwa ya shi, wuta Iran, da karkarwa. Ya zo iya karkarwa. Ya ce all hell will break loose on Iran. Ya ce he will return Iran to the stone age. Ya ce zai mai da Iran a l'âge de la pierre. Zai mai da Iran, zai shahi Iran, zai aniyantirkin Iran. Mahaukaci ne Donald Trump. Kuma Allah ya jarabci Amurka ne sai ya ka Donald Trump dan ƙarshen Amurka ne zo. Ina gaya muku tun da aka zaɓi Donald Trump. Qu'est-ce que je vous ai dit? Je vous ai dit que Donald Trump, il va anticiper le déclin de l'empire américain. Kuma Donald Trump zai fatattaki turawan da kansu. Ba za a kwashe lahiya ba. Dan na san mahaukaci ne. Kuma na ce Donald Trump zai iya huta ya bar otan. Donald Trump zai kai ma Iran hari. In ya kai ma Iran hari ga abin da za ta yi. Duka abin da na faɗi kak gashi nan. Iya tahiya. Iya kai ma Iran hari na ce muku za ta rike Strait of Hormuz. Kuma duka le base militaire waɗanda suke gashi da suna wannan lemonar shi di Gulf la Iran za ta tada su aiki. Na gaya muku Iran tana da capacité militaire kin nan da za ta tada su daga aiki. Wa'in suka ce kai ka san Amurka kwa waye tunda wa'insu sun dauki Amurka Allah. Su ma Larabawan kansu kamar da Sergei Lavrov ya hodi. Le ministre des Affaires étrangères russe, qu'est-ce qu'il a dit? Yace les Arabes ont peur des États-Unis kamar yadda suke jin tsoron Allah. Yace Laraba suna tsoron Amurka kamar yadda suke tsoron Allah. Haka Sergei Lavrov ya hodi. Minista na harkokin waje na Rasha. To wannan su ne Larabawan manahukai da muke gaya muku ba yau ba. Kuma Allah ya ƙara dammara su. Ai addu'an mu ta ci su. Yau nake musu addu'a wayannan manahukan. Saboda akwai hannunsa a cikin wannan bala'in namu na Sahel. Emirakin nan gurare da dama Sahel. Ta'addancin da ake da hannun Emira a ciki. Yakin Sudan, Emira ita ce gaba. Libi, Emira, Saudi Arabia. Ta'addancin duk da aka kai mu da aƙidin duka da aka kai mu kasashen mu duka su suke finance kin irin waɗannan makarantun da irin littattafan da ake har a nan Amurka su suke finance kin waɗannan ababe na aƙidin wannan. Me mutane suna gane wasu kawai ba gani ba ke a ce musu a wannan abin sunna ne hesibi. Mutane suna ganewa que la religion on peut l'utiliser comme une arme géopolitique. To addini ana amfani, Laraba suna amfani da addini a matsayin arme geopolitique. Kamar yadda su ma Kirista suna amfani da Christianity bisa kan harkar Catholic Church da sauransu a bisa kan makamashi na siyasa. Amma bakin mutum baya gane in ka kamashi addini zai hiba Laraban ma zakewa da alaletir abun koda ya saba ma Qur'ani zai bi. Haka wanda ya zama Kirista baki ya yi Kirista Nasara zuwa coci. To haka miki sai kasance kuma ba za mu ɗauki science ba ko mu ɗauki science ko mu ɗauki technology daga cikin Qur'ani kamar yadda Iran suka yi. In dai kasashen Laraba kai abinda za a koya muku faɗa aqidu za a koya muku na ku yaƙi Iran. Kowanne sai karayen nashi. Kuma yanzu a cikin musulmi kowa iya so ya bambanta aqidar shi da ta wancan. Ƴan Turki da tasu daban, nasu na Sufism kinsu, da l'autre côté su ma ƴan Oman suka huddo ƴan su daga kalkashin su aka samu ƴan Alƙur'ani. Su ma ƴan Saudi Arabia daga kalkashin su ne aka yi wannan abin na Muhammad ibn Abdul Wahhab da gidan Ibn Saud suka yi. Shi Ibn Saud ya kula da abin da ya shahi siyasa da sarauta, shi kuma ibn gashi da suna Abdul Wahhab ya kula da abin da ya shahi addini. Haka ne aka yi aka fatattaki Larabawa ƙauya aka kakkashe su. Aka ce an yi jihadi. Babu kafirin da aka shi, musulmi kawai aka shi. Kuma yanzu wanda ake ce ma jihadist kin suwa suke kashewa? Kirista suke kashewa, kafirai suke kashewa, waɗanda ba su yi imani da Allah suke kashewa, musulmi ƴan uwansu suke kashewa. Da sunan aqida shi batta da kyau, kafiri ne, dan shirka ne, dan bid'a ne. Kuna ganewa makamashi ne na siyasa ta Larabawa. Yanzu da yawa daga cikin wanda suke malaman namu ma ba za su gane wannan ba. To ya za ka kawo shi wannan ya zo kwatanta ma waɗannan aqidar wani ba kyau bace, an karanta mishi hadisin ya ce hadisi ne ingantacce.
an karanta ma dan ta'adda an kwatanta mishi in ka je kai ma kai wannan kin kai shahada kai jihadi kuma ya ji malami ya karanta shi a munbari to ya za a yi shi yasa na ce akwai jan aiki a gaban mu akwai jan aiki a gaban mu wallahi sun mutallahi to emira suna nan suna shan lugudan wuta Donald Trump ai da ta ya ba Iran 48 hours karan Twitter in Iran bata zo ba ta zo ta bi kudirin shi wai ya ka 15 point ya kawo insu sharaɗai guda 15 a ƙarƙashin su ne Iran in tana so a tsaye da yaƙi ta yi saranda Iran za ta mishi saranda Amurka shekara ta 400 da rayuwa Iran ta kai shekara 5000 civilization kinta don kenan ina empire wadda take da 400 years katsanzan Amurka gare ta l'Iran c'est une civilisation millénaire qui date de 5000 ans c'est l'empire perse daga empire perse Iran ta koma empire Sassanid daga empire Sassanid ta koma empire Safavid wanda suka gwabza da su da empire Ottoman suka shafa musu lahiya le Turk babu wanda ya kwanke rirkin su sai a lokacin da aka zo bayan yakin duniya na biyu Ingila ta zo ta dan samu galaba ta shigo ta kawo musu dan abubuwa na dan kaman kwatankwacin abin kamar dan wani mulkin mallaka amma ba da ƙarfi ba da dubara ba da ƙarfi ba ta ubacin su yaki a lokacin baban shi Muhammad Reza Pahlavi da ya mutu aka ce to shi ma din nashi a zo to a lokacin aka zo an dizinafsan sankanturwa aka yi kudeta aka ma Muhammad Mossadegh wanda ila ete democrat kamar elu an zaɓe shi zaɓe na demokradiyya a Iran sai ya da MI6 suka zo suka yi juyin mulki aka hudda Mossadegh aka kawo Muhammad Reza Pahlavi wanda a yau dan shi ne iya nan California a laɓe shine su Donald Trump suke so su kai Iran su sawai a kawo musu demokrasi ko a maida ta monarshi a maida ta irin Saudi Arabia to wannan kuma tuni revolution kin ta su tani na a cikin bargon su Iran tun da lokacin da Ayatullahi Ruhullahi Khomeini yayi hijira ta yi horon shi ya tsara revolution kin ya tada matasa ya karantar da su yadda ake revolution to wannan shine Iran ita ce Iran wannan wanda sakaran wannan mahaukaci wanda Donald Trump na ga muku wanda psychiatrist wanda suke doctors dokotorori na kwakwalwa guda 60 suka ce Donald Trump mahaukaci ne ana Amurka kuma dan Allah ya ka karshen Amurka ne ka Donald Trump shugaban kasa kuma ka nan sakaran ministry na defense wanda yake cewa shine gashi da suna Ministry of War wai Minister de la Guerre ko menene to wannan shi Pete Hegseth kin yanzu shi ma ya ce za a je a yi turkin Iran da wani ne shi kuma sai yan soldawa aka dora shi bisa kan le généraux américain wanda da shi National Guard yake kamar irin wannan guard republican ko haka to shi solda ne ma baya da wata garad da haka wani babban garad kawai dan TV show ne Donald Trump ya dauko shi ba wani strategy bane bai san komai na siyasa ba Donald Trump il est nul en matière de géopolitique il ne comprend rien sai aka dauko les plus de nuls parmi les Américains les plus fous des Américains aka dora shi bisa kan kariga mulki na Amurka dan Allah ya fi nirkin Amurka saboda Allah ya ka karshen su aka dauko Donald Trump aka kawo abinda na gaya muku a lokacin da aka zabe shi ko aka dauko Pete Hegseth aka sa shi wannan Pete Hegseth kin wanda mahaukaci ne daman supporter kin Trump ne sosai dan magani Donald Trump ya dauko shi dan ya bashi recompense ya dora shi ya ce kai ne minister de la defense duk komi take zama ta zama duk wanda kake so ka kona to kun ji abin da yake tafiya kenan to wannan shine abin da yake faruwa speech kin da Donald Trump yi bai ga yabo ta victoire da suka yi yace sun yi aniyan turkin Iran sun yi gashi da suna duka capacity kinta de defense sun yi da turkinta don ka system de defense anti-aerian kinsu duka sun yi aniyan turkin shi babu komi Iran tunda babu komi ko kai troop o Solomon ku je ku sabka su sabka wanda Vietnam da kel suka tsere Vietnam da gudu Amurka suka hutu Afghanistan da gudu har jirgi iya barin su ko ba haka ba to Amurka ba ta ubacin yaki fa ko sai gwanda guerre mondial da aka yi sai da opportunist Russia ita ta ci yaki
kawai daga ƙarshe wannan le bomb nuclear la da suka yi large Nagasaki da Hiroshima shi yasa duniya ta shiga tsoron Amurka kawai wanda ya je taba Amurka ta kona shi wala sun yi fisikozekin duniya ne saboda wannan le bomb nuclear da suka je hama Nagasaki da Hiroshima. To wannan shine Donald Trump yace zai maida Iran. Kenan Donald Trump abinda nake gudu ko shi ko shedan Yahoo yaƙi militaraman tous les stratèges militaires américains suka ce Amurka ta haifar dirkin yaƙi, Iran ta ce yaƙi. To Amurka saboda arrogance kinsu, shedan Yahoo saboda eschatology juive karshen ta iyaye utilize kin arm nuclear su je hama Iran. Abinda nake gudu. Abinda kawai nake gudu ne. Amma militaraman Amurka da Isra'ila Iran ta gwada musu ta hi ƙarfinsu da ikon Allah. To amma Iran kuma ina gaya muku ba na hudda tsammanin Iran suna da wannan arm nuclear kin. Suna da ita ba su yi taste ba. Amma in Isra'ila ta jefa musu ko Amurka a saman su za su yi taste kinta. Allah kiyaye kawai. Shine abin da duk duniya ke tsoro yanzu a nan Amurka. Ya da strategy amma ciyar don ka a militaire waɗanda su ne kama su Colonel Douglas McGregor, su Scott Reeder, wanda akwai su Larry Johnson wanda shi kuma sai next agent na CIA, akwai su Jeffrey Sachs a bisa kan harkar da ya shahi diplomasi ko nimi. Iran ta shirya wannan yaƙi fiye da shekara 23. Tun lokacin da Amurka ta kai ma Iraq hari, tun daga lokacin nan Iran ta shiga taitayinta. Saboda ta san ita ce la prochaine cible. To daga shi suka tashi kuma daman sun san abin da Allah ya ce a game da kafarai, a musu tanadi na ƙarfi. Suka je suka nemi technology. Suka ci gaba. Suka je suna ta gina gidaje na ƙasa shine underground siri. Suka kai anan suka yi ta izinkinsu da fabrication da missile ballistic, da missile hypersonic. Suka je suka yi ta yinsu, le drone suka yi su. Tun shekarun nan, amma Trump ya ce duka ya da turkinsu, su kuma da su ko ba su san ba ma inda Iran ta aje su, kuma ta babbaza wannan underground sirikin nan all around Iran, duka a cikin wannan itakin nan, wannan state na Iran, cikin gariruwa, cikin region na Iran, duk ta kai su ta yi sirikin nan, ta yi gariruwa na ƙasa, inda ake kamfaninnika na ƙirƙira na sarrafa waɗannan misilkin da wannan drones kin nan. Iran ta yi su underground siri gurare da dama, gariruwa da dama na Iran. Kenan Iran musulmi ne waɗanda ilson averti sun karanta Ƙur'ani sun fahimce ta, kuma siyasarsu suna tahiya da ita da Ƙur'ani. Diplomasi kinsu suna ɗauko diplomasi wanda akwai ta a Ƙur'ani, suna ɗauko diplomasi akwai ta a hadisan manzon Allah. Laraba hiska yi watsi da wani hiska ɗauko ma mutane aƙida don su ci gaba da mamaye waɗansu waɗanda ba Laraba ba. Babu ruwansu da science, shi yasa a yau jiragen da suka je suka ba Donald Trump da miliyar da dolar suka sayi jirage ba su ma iya utilizan su ba. Kuma in suna so ma za su yi, Amurka za ta iya deactivate kin shi. To yanzu gashi nan kawai Iran da ta fara kawai kai musu bama-bamai kawai yalla kawai suke ciya, saboda sun tsaya suna nan sun je sun kirkiro mu yan ta'adda, sun ba su aƙida da sauransu, sun tura su, sun baza su, suna kashe musulmi yan uwansu. Iran bata taɓa zuwa ta je da sunan ɗan Iran ne ko aƙidar ɗan Shi'a ne ya je kashe musulmi da sunan kawai don bisa aƙida guda. Wannan ita ce gaskiya. Ai ba yau ba muke jan hankalin mutane. To amma a yau abinda muke hodi ba yau bane fa, shekara da shekaru ne. Kun gani da idan ku ai. A ciki da har wanda ba su yardan ba, wanda suka je aka koya musu wannan aqida, suka tafi jami'o'in su suka yi karatu, aka musu wankin kwakwale. In an maka wankin kwakwalwa haka, wanda ya boko ne, irin ɗan bokon mu na gida, da irin wayannan malaman na Laraba da suka je kasashen Laraba suka yi. To wayannan duka su ne bombu a retardaman na Afirka. Ina ga muku Allah. To wannan shine abin da yake faruwa. To Allah ka sa mu dace. Duk musulmi na gari zai farin ciki yayi alfahari da Iran. Ba wata kasar musulmi yanzu da zaka yi alfahari da ita. Turki akwai munafuci a cikin takiyar su. Inda yau Turki tsakani da Allah su tsaya su diba su gani
menene zai kai su su yarda har su ba Amurka baz ta kai ma Iran hari. To su ma kalkil geopolitics su ne kai su. Ai Turki har da hannunsu wannan Abu Jelani, Muhammad wannan Aljulani dan ta'addan nan wanda suke cewa Muhammad Asharaha yanzu an mai da shi Asharaha ko ba haka ba aka kawo shi zama president kin Siri dan ta'adda Brad Ruwakin Abubakar al-Baghdadi shugaban ISIS Erdogan ya darme mishi gindi da Amurka da shedan Yahoo aka kawo shi iko Siri bayan an kashi iko shedan Yahoo ya je occupy kin Golan Heights kuma a memtan yanzu yake utilize kin Durus don ya mamaye sauran su Aleppo da sauransu a nan Siri. To a nan kuma Isra'ila da ita da Turki a nan ne za ku ga Turki ta shigo faɗa. Saboda Aleppo da sauransu a lokacin nan Amfir Ottoman da saura iya ƙarƙashin Amfir Ottoman. To shi ne su ma Turk suna da wannan rafkin nasu, nostalgikin nasu na Amfir Ottoman. Kun gani duka addini ne ake amfani da shi a matsayi na makamashi na siyasa. To amma shi baki ya gane in aka bashi aqida kawai gani zai yi aqida ce aka bashi addini ne shi aljanna zai shiga da shi kamar yadda nasaru sun sa musu aka irin su o'o demokradiya ita ce in ba ita ba ba yanda za a yi a mulki mutane su ma wancan in ba wannan abun ba shine sunna to a ba yanda za a yi addinin kai karbu akwai matsaloli da dama a cikin bakakiwa akwai aiki gare mu shi yasa na sa mana hili Afirka mu farka fashin baki ne wani iri za ka sha mamaki na siyasar a maka a gwada muku yadda 'yan Afirka kwakwalansu suke in kai dan bokon ne ka tsaya ka nutsu da kyau ka ji abin da ake faɗi ina bokon naka yake in kai wanda ka je kai karatun addini ne yanda ake muku mallaka kuna kashe junanku a gida da sunan jihadi kuke yi an je an ɗauki 'ya'yanmu an sa su jihadi an kwatanta musu wani bogi na jihadi a musulunci a ce musulmi ya ɗauki makami ya kashe musulmi ina ayar Qur'ani ta gaya ma haka nan da Allah a Qur'ani ya ce maka la ikraha fid dini babu tilasa a addini dole sai mutum ya bi aqidarka in bai bi aqidarka sai ka dauke shi ka kashe shi an kirkiro maka hadisi an ce a gashi nan an umurci manzon Allah ya je kashe mutane hadisi da ifi bai inganta ba laraba suka kirkiro shi suka kawo dan ku bakake ku kashe kanku dan mi a Saudi Arabia babu in ta'adda dan mi a Qatar babu su dan mi a Emira babu su sai a kasashen bakake ne akwai su jihadist dan Allah ina bakin mutun zaka dan mi ku da kuke cewa yan demokradiya ne kasashen turai a gaban su aka kamo Maduro da matar shi aka kai ta aka darme ta kuma kuka yarda ba su je su kai magana ba kuma su za su zo a yanzu su zo su muku magana wasu je su kubuto muku da wani wanda daman ba a zabe shi ba demokradiyyar ta bogi ce wanda turawa ne horon shi ce za ta zaɓi wanda take so a Nijar ta kafa shine demokrasi kin ita ce muka ce ban masu ya za ka gama ka ce wanda in ba wanda baya tsoron Allah ba ya ce bazum ɗan Nijar suka zaɓi bazum ko Qur'ani duk wanda aka ba Qur'ani ya rantse da Qur'ani duk wanda ya ce bazum an zaɓe shi democrat kamar elu wallahi Allah ya je ya rantse da Qur'ani ya ga matsalar da za ta same shi ɗan Nijar ba su zaɓi bazum ciao baya da karɓuwa duk kamfankin da mutane ne ya tara ku diba za kenan demokrasi occidental yaudara ce an kawo ta ne don a ci gaba da ku mallakar ku 'yan Afirka wannan demokrasi kin da suka kata don su zaɓi wanda suke so ne su ɗora mulki ya musu aiki to shi yasa suka ji haushin IAS a yanzu da 'yan IAS suka ce yanzu babu zancen harkar irin wannan demokrasi a occidental babu ita ta ƙare a yanzu ake lavire demokrasi a bisa kan irin yadda aƙidan mu da tsarin tahiyar mu take kun gani duk kamfanikin da Bazum yayi ba za ka yi kwamfare kin shi ba da turnekin da General Darme Abdulrahman Chani wannan turne da ya da proximity da shugaban kasa yi a tarihin Niger ba wani kamfani ne dai da wayo na a Niger tun da aka kawo demokrasi a Niger mu mun huta muna matasa mun tafi kamfani muna matasa lokacin da aka demokrasi da ku a Niger bayan conference ban taɓa ba ganin taro inda 'yan Niger suka fito tun da nake kai taryan sai ni kunce ma mun yi muna yara mun yi taryan sai ni kunce to dan haka ban taɓa ba gani taron da aka yi kamar lokacin da shugaban kasa General Darme Abdulrahman Chani
yayi zagayen Niger yanda ƴan ƙasa suke son shi to yau wannan jalousie kin ce waɗansu les ennemis de l'État da wanda suke les apatrides suke hutuwa sur Facebook suna ta rubuce-rubucen su wai Bazoum dan demokradiya ne sata ƙuri'u da aka yi wanda suka ci zaɓe an sani Mamman Usman ne da Hamma Ahmadu Allah ji karan shi wannan coalition kin tasu su suka ci ba wani tantama a je tsakani da Allah mutum ya zo rantse ƙura sun yi mutane jama'a sun yi ina wani wannan sun yi karhin tarayya da aka da suka yi wannan haɗaka tasu sun ba tarayya mugun kashi muna observe mun gani abin da ya faru to wayannan dukansu actor kin nas da yawa daga cikin su na san su sosai suka ba su kashi amma Bazoum tun kafin a huddo resulta ya san Macron ya dogara da Macron yace za mu kasa su ba abin da za a yi a jiya fa bai san to watilkal ayyamu ko a hau mun bari to dan haka ya kamata in dakata daga nan ko ba haka ba Afirka mu farka kenan dan haka wata rankan mai uwa da wabi ake yi ko to Allah ka sa mu dace to dan haka wannan yaki na Iran da ita da Amurka dai tana ɗanɗana kuɗata a hannun Iran Donald Trump iya faruwa a cikin wannan kwanaki wallahi tunda yanzu dai ya ga tunda aka buge F-15 da F-35 tunda Amurka sun kareta tunda yaƙi ne na communication propaganda ne sai ingiyar communicationnel yanzu nan les médias mensonges américains sun nuna cewa wai tana wai accident ne wai accident ne F-35 ya samu ya faɗi shi kuma F-35 Sol Air ne bige shi missile ne kawai system de defense anti-aerian ne S-400 S-400 shi ne bugo shi wanda Rasha suka zo suka sama Iran duk sun Rasha ta shirya Iran da kyau a bisa kan tsaron samaniya duk wani F-35 da ya huce ko F-15 insha Allahu Iran hetin bugo shi Rasha tana can Putin iya dariya kawai gashi nan Donald Trump ya ce ƴan otal su zo su kama mishi shi da ya ce iya da ƙarfi kace kana iyawa ake tura ka ya ce amma yanzu wai Ingila ta bashi mamaki ya ce in suna so da Espanya ita Espanya kwata-kwata ma ila condamné la agression kwata-kwata Espanya yanzu wannan sakaran lela shila Macron yanzu da ai Faransai da yake ɗan karen baki su suka tura Amurka suna ta saka Donald Trump ya je a nintirkin Iran yanzu sun je sun samu hanya ta diplomasiya sun bi ta ga ƙasa sun ga Iran sun ce suna neman gafara dan a dan bari dan man ya huce amma su gaskiya ba za sun hana ma Donald Trump ya yi utilize kin espace aérien kin su avec des matériel militaire sun hana shi horon shi kuma Donald Trump ya ga ma Macron ya ce ka dan kuɗaka ya ce you will see to kunji abin da yake faruwa tsakanin Donald Trump da Macron Allah ya ƙara haɗa kansu ya ƙara gwabza su ya ƙara sa su caku dama azzalumai guda biyu in suna yi sai dai a lokacin zaka more Allah ya ƙara sa su Allah ya ƙara dammara su dan haka mu ma mu samu dan sarari mu samu iska mu dan lunhwasa kaɗan to Allah ka sa mu dace dan haka abinda kawai zai iya faruwa ne a yanzu abinda nake gudu Isra'ila ko Amurka su jehwa su yi utilizan arm nuclear in Amurka ma bata jehwa ba shedan yahu ina gudu eschatology zai bi ya ce bari ya je jehwa lokacin ne paske deja sun ce numerology kinsu Kabal ya ce musu lokacin ne yanzu na garin Israel kenan kawai dama obstacle kin Iran ne kenan in ya kama tunda suna da arm nuclear saboda mi suka yi ta bai Yahude iya je hwata ina ga muku in kana so ka gane wa bai Yahude ka je karanta Qur'ani kai a hawo mun bari dan haka fashin baki yake na siyasa ko in an ce na addini he a hawo mun bari to yanzu sai a yi na siyasal dan haka kenan wannan abin da ke faruwa kenan yanzu wannan sakarkarin waɗanda suke emisar kin na Amurka shine Witkoff da shi da Jared Kushner sirikin Donald Trump ne iya arman Donald Trump Ivanka Trump to wai su ne wai daman su duka waɗannan yan business ne kamar Donald Trump reality TV show ne kuma hallo real estate developer ne wanda yake sai da gidaje ne kuma a sai da gidajen ma daman mai yaudari ne mutum ne wanda bai taɓa yin abu da adalci manahuki ne makareci ne mahaukaci ne kuma mazambaci ne Donald Trump kenan Allah ya kawo shi don ya jarabci Amurka Allah ya kawo shi ne don saboda tona asirin Amurka kuma asirin ta iya tonuwa Allah ya ƙara tona asirinsu da zaluncin
gwamnatin Amurka ne kita a Amurka wallahi akwai nasaru diya da suna kuka abin da ake ma Iran yanzu wannan an kashe mutanen da aka kashe non burkin Amurka tana redur wasu sun ce wai ya VE Onzumor wai da PK la gira a komanse wai ya 367 blessé to ƙarya ce in Amurka ta ce maka Onzumor ka ɗauka ya plus de 1000 ou bien 2000 mort ƙarya ce suke yi to wannan propaganda ne kuma kamar yadda na ce muku sai in guerre communicationnel Isra'ila ta hana ma yanzu a rika publication da image na kashe-kashen da Iran take mata ragwargwaje-ragwargwajen gidajen da take mata yanzu in kun diba mamiya da shan no ya dai platform ko YouTube ko wani TikTok daga in kana irin wannan fashin bakin yanzu ba kun ga da Hausa nake ba amma annan English ke mai da shi da yawa yara na wanda suke daddora irin waɗannan ababe da yawa sai a ba su avertisement a ce wannan abin da suke yi an ba su avertisement akwai waɗansu language daga na fara utilizan da Hausa sai su mai da shi annan English to abin da yake faruwa kenan don ka yanzu akwai kafafe da dama yanzu an rurrufe su sakamakon wannan yaki na Isra'ila da Amurka da Iran da yawa an rihe su duk inda ake fashin baki ana kama sunayen su wa'annan to suna rurruhewa to don haka Amurka da Isra'ila abinda nake gudu Donald Trump ya ce gashi da suna ground troop shine troop osol ya ce Karga Island zai tahi ko Larak ko Abu Musa Island wa'annan nan ne yake soje in ya tahi nan kuma ba zai sha ba Iran za su iya kwaso shi ba sai sun tafi gurin ba daga nan ne kawai za su haƙa misilkin su hypersonic ta je kawai ta tarwatsa sojojin Amurka to Amurka kuma daga an fara kawo gawawwaki na sojoji a cikin sanduki to shikenan in kasa za su tashi su yi bore ga deja crisis economic essence a nan da kafin wannan yaki $2.50 muke sa shi ko $2.60 amma yanzu essence ya kusa yanzu wani guri wani eta ya kai $5 kamar su California $6 ake sa essence yanzu essence ya yi dubule wani guri ya yi quadruple a nan Amurka nan da 'yan kwanaki in essence ya kai $9 $9 wasu aiki ba za su iya ba zuwa to a lokacin nan 'yan magawa za su fara ma Trump dan ba Amurka in ya fara taba aljihun shi babu komi ya fara gani kuma hallo gashi nan ababe sun yi kamari kudin haya wane ne to a lokacin nan zai mance da maga sai le capitalism kuma in ya fara gani ana kawo gawawwaki a gida ana ajiya uwaye suna kuka suna zuwa suna taryen wannan sandukin nan to daga nan za a ce Donald Trump ka cuce mu a tsaye da yaki Donald Trump kuma in ya ga haka bai ya ce ya dauki ko nuclear ya jefa tunda mahaukaci ne abinda nake ma gudu kenan saboda ego kin shi tunda ya ce zai mai da Iran back to Stone Age Stone Age menene kenan iya nema yace gashi da suna ya shahi Iran daga ban kasa ne yace all hell will break loose yace yanzu ya basu da ya ce 10 days 10 jours yanzu ya komo ce ya basu kuma ko 5 jours ne komi kenan menene zai duka zai je ne ce bigi duka sitkin su na energy da sauransu da abubuwa in yayi wannan ko gashi da suna desalinization plant wanda ake desalaman kin nan ya je taba shi in ya taba shi su kuma sun ce monarchy du Gulf sun kare aiki amma Trump da shedan Yahoo babu ruwansu da monarchy du Gulf babu ruwansu da Larabawa Isra'ila saboda gurinta na garin Israel babu ruwanta a shahi Saudi Arabia a shahi duk inda za a shahi daga ƙarshe ca za ta yi taje ta yi occupant su tunda shine rafkinta abin da suke so Iran da kasashen Laraba a shahi su to kuma wannan ba zai faru ba insha Allah Iran za su ba Iran wahala na ga muku Iran lalle za su ci gaba da ganin bombardaman American da na Isra'ila amma Isra'ila da Amurka ba za su ka ƙarshen Iran ba alƙawali ne na Allah wannan walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila Allah ba zai taɓa dora kafirai saman mummunai insha Allah to dan haka zan dakata daga nan abinda ne daidai ga mudakatar ne daga Allah abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan kenan sai a karba duk inda aka ji wani kurakurai a cikin fashin bakin to kenan an samu tuntuban harshe da karamcin ilimi da kasawa ta dan adam da shedan sai a karba haka aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum Allah ya sake sada mu a wani karan in wani abu ya huto na emergency na urgence wanda ya dace mu huto mu tsokaci mu jawo hankalin al'umma ta Afirka masu jin yaren Hausa za mu huto kuma hallo mu ci gaba da faɗakar da ku Afirka mu farka 'yan Niger mu farka 'yan IAS mu farka to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to duk wannan analyst American abinda yanzu kawai ake gudu a nan Amurka kal Amurka ta je ta yi utilize kin
armin nuclear ta jefa ma Iran ko ita ko Isra'ila. Amma a nan Amurka ma yakin wannan ba a san shi. Amurka ai a satin da ya gabata marsh aka yi a New York wanda Amurka ta ce no king in America. Amurka ba za ta taɓa zama Saudi Arabia ka zo kai Donald Trump ka zama king. No dictator in America, babu dictator a nan Amurka. Kuma an tsani Yahuda a nan Amurka. Kawai sai 'yan gwamnatin Amurka kawai suke son su, suke tare da su. Saboda tsoronsu da suke yi. Donald Trump da su suka dora shi. Na gaya muku IPAC su suka dora shi. Kenan babu yanda zai kuma akwai wannan file na Epstein. Epstein tun da shi ajan ne na Mossad. Kuma iya da secret diya na Donald Trump. Wanda Donald Trump ta'amulinsu da kankanin mata da su Jeffrey Sachs. Wannan Jeffrey Epstein, sorry, ba Jeffrey Sachs ba. Allah raba Jeffrey Sachs da wannan abu. To, don haka wayannan su ne Epstein class su Donald Trump. Duk wani shedanci da ka sani Donald Trump iya cikin shi. To wannan shine Allah ya ka dan yi finirkin Amurka. Mutane da suke gani wane ne a'a duk abin da Allah kaga yayi daidai. Lalle Iran bayan Allah ya jarabce su. Na gaya muku daman za su ma Iran banna da yawa. Amma ba za su ga ƙarshen Iran ba. Ba su isa ba za su taɓa ka ƙarshen Iran. To kamar yadda na ce muku Iran ba ni hudda tsammanin Iran suna da armin nuclear. Saboda mi a cikin aƙida ta Shi'a akwai abin da ake ce ma taqiyya. Taqiyya kuma akwai shi a cikin Islam. Manzon Allah ya ce yaƙi ɗan yaudara ne. Abokin adawa bakka bashi sirrinka. Saboda haka cewa Iran Ayatullahi Ali Khamenei Allah ji karan shi ya ba da fatawacciya Iran ba za ta yi armin nuclear ba. Wannan duka ba zai hana ba ce suna da ita. Taqiyya ce. Saboda su sun san sarai kafirai yanda Allah ya ga mu a cikin Qur'ani da mu da su. Kuma sun san abu guda ɗaya tak ne zai sa Amurka da Isra'ila su shafa musu lahiya shine armin nuclear. Ba wanda zai sa Iran ya hana ta je ta yi armin nuclear. Sun san in ba su yi armin nuclear ba to karshen su ya zo. Yau Kim Jong-un da ya je Kim Jong-un da ya na North Korea yanzu Donald Trump ba shafa mishi lafiya ba lokacin nan tarmikin Donald Trump na farko kullum ba da shi da Kim Jong-un ba suke yi da yayi taste yace Donald Trump ka zo yace ya dana ta yace sai White House Donald Trump da haukan shi ya bari ashe kura mata na tsoron gidan mai babban sanda ciao yanzu Donald Trump iya me na sai kin yaje duka wani abu installation na energetic na Iran da duka sit na de Salman na abin ne gashi da suna na Iran ya je duka je ataken shi ko su je su bigi wannan kinsu gurin su inda suke abubuwa na nuclear su to Iran ku ta ce in ya saki yi wannan ita kuma duka wanda suke abubuwa na de Salman kin wannan na mer na duka monarchy du golf kin nan suka ce duka za su je su tashi da shi kenan babu ruwa in babu ruwa kuma ina za su tafi Laraba ina za su tafi sun shikenan gurin hijira ne za su yi wansu zo Afirka wansu su tafi ina ne to Trump babu ruwan shi shedan Yahoo babu ruwan shi da Larabawa Donald Trump duk abin da shedan Yahoo ce zai yi tunda shine Allah shi na ga muku Isra'ila ita take komandan Amurka Yahuda jaraba ne fa dan kana so ka san waye bai Yahudi to ka koma ka karanci Qur'ani ka gane Qur'ani yanzu sai ka bar geopolitics sai ka koma Qur'ani abinda Allah ya ce ma shi yasa abinda nake ma gudu su dai ne Yahudan wannan ba wani alƙawari da suka taba cika ma Allah barantana Annabi Musa alaihi salatu wassalam bazan taɓa tsammani za su cika ma Trump alƙawari ana cikin tantamunawa a deux reprises ana cikin negotiation tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran suka kai ma Iran hari na farko bara wata na juin haka suka je guerre de 12 jours da aka yi Isra'ila da ta ji wuta ta kiraye Amurka ce a dakata dan su je su sake shiri kuma haka yanzu wannan ana cikin negotiation a Oman a lokacin nan Donald Trump ya kai ma Iran hari to Iran suka ce yanzu ta kare ba negotiation da su da Amurka kuma tsaye da yaki sai a bisa kan condition kin Iran yanzu Detroit de Hormuz ya koma na Iran yanzu kuma kuɗin da take so za ta sa ko yuan ko menene kuma duk wanda zai bi Strait of Hormuz sai ya biya Iran haraji yanzu hannun jari ya tashi ma Iran yanzu Rasha da Donald Trump ya sa musu embargo na man fetur yanzu sun hudda man fetur sun kai ma Cuba tana can Donald Trump iya can iya a kin Cuba
yanda ya ma Venezuela haka yake so ma Cuba dan ya je dora wannan mahaukacin secretary da takin Marco Rubio tunda shi uwayen shi yan Cuba ne kenan iya zama president kin Cuba tunda dan Cuba ne iya so ya kai shi Cuba ya dora shi mulki a Cuba amma Rasha tana nan tana kai musu agaji Rasha ta huce da ayari na bato na man fetur Donald Trump kuma ya ce ya bar Rasha ta huce wayewa in na fale shuwa yanzu gyarkin Ukraine daga can ya barta ya komo wannan shi kuma yanzu Putin iya can iya kallon su iya dariya Putin iya taimaka ma Iran iya bata duka abin da ya kamata na ransanyaman da sauransu duk inda wani avion yake na Amurka ko inda sojojin Amurka suka shiga otal da China da Rasha suke ce ma Iranian gas can suna can otal kin kubisu ga wani bai hude kamar da eschatology aka ce karshen duniya Yahuda za su rika laɓeya bakin ice ana cewa musulmi ga wani bai hude can kama haka ne kun gani ai wancan duka kamar wani metaphor ne aka yi utilize tunda akwai wani sabon an kasu za ka su amparabol ne za ka su kai ne za ka diba ka gyara ka gane a context kin da kake ciki menene ake misali da wannan to don haka suna nan Isra'ila da wannan suna shan kashin su ko a jiya Iran hira taɓa so wannan F-15 guda biyu ina ga da F-15 da F-35 ne F-35 da F-15 Iran taɓa so Amurka suka so su ta kuma gashi nan Iran TV, Press TV ta Iran ta zo ta wallafa ga sunan yanzu akwai pilot guda shi ya tsira daga cikin pilot king kuma kun san F-15 in aka buge mutum ma akwai fourth chance mutum ya yi survivor saboda parachute daga an wannan zai dekalanshe kawai in ya so can jirgin ya tafi wannan shi sojin pilot king ya je ya hwada da parachute kwa to wannan shine to F-15 kwa c'est très difficile ake abatar kin shi Amurka ils étaient sûrs za su iya survole kin espace aérien iranian amma ina sun gani yanzu dukkan kalkulkin Amurka ya sake sun rikice sun tsorata to wannan pilot kin Iran ta sa chasse à l'homme na $90,000 duk wanda ya samu wannan soldakin nan wannan pilot kin na F-15 kin nan da suka basu to ina gani kuma SK ba a same shi ba ban sani ba je pas eu les dernières informations tunda ban samu na dan zamana ba barantana in samu les dernières informations voilà donc kenan wannan shine abinda yake faruwa Amurka tana nan tana shan kudata da ita da Isra'ila a hannun Iran kenan duniya ta gani Amurka ba super power bace kuma na gaya muku ba wai China ba ko Rasha za ta tsaye da Amurka da Isra'ila bi iznillahi ta'ala Iran za ta ka karshen su Iran da ikon Allah Iran za ta ka karshen su kuma in Iran ta ka karshen su a lokacin da mu mun samu lafiya a Afirka kasashen musulmi insha Allah a lokacin nan za su rabu da wannan jarabar ta aqidan nan da sauransu na Larabawa kuma Iran ita za ta iya taimaka mu da technology musamman irin kasashen mu na IS da muke so mu huta daga kangi na mulkin mallaka za mu nemi ayi transfer da technology mu ma ya kai muna kirkira ko mu dai a lokacin babu ƴaƴanmu da jikokinmu su zo Niger wadda akwai jirage na yaƙi ƴan Niger sun iya on va former des ingénieurs on va faire les transferts de technologie duka Iran ai da haka suka yi lokacin nan tun zamanin sha ya kai a lokacin suka samu technology paske lokacin sha iya shiri da Amurkawa aka yi ta turo su karatu Amurka to amma da ke su ƴan kishin ƙasa ne in sun zo ba zamana ba suke za su koma su taimaka ma ƙasar mu shi ƙasar su ne su kuma baki in ya zo da ga wani ilimi ko wani kone san su gare shi ya kwammace ya zamana ƙasashen turawa da ya koma ƙasar shi ya taimaka mata duk wani fasaha da Allah ba shi ya kwammace ba wata ƙasa da ya ba ƙasar shi kuma wannan menene a kwakwalen mu yake shine nace a cikin tahiyar mu ta revolution abu na farko da zamu shine decolonization mental shi yasa Afirka yau ka gani mun ci baya saboda wannan colonization da aka ma yan Afirka duk ilimin su bai amfana Afirka kenan akwai jan aiki a gaban mu to Allah ka samu dace to dan haka wannan shine bannar da Iran take nan take ma Isra'ila da Amurka kowane dare sai Iran ta je ta yi lugudan wuta a Isra'ila yanzu ga Yemen nan Houthi sun shigo yaƙi Ansarullah ga Hezbollah da l'autre côté suna kai ma Isra'ila hari an sa ta sandwich yanzu Trump abin in yayi zahi zai je duka wannan lecit energetic Iranian la ya kai musu hari in ya kai musu hari ita kuma Iran ta ce Emira ta ƙare ta shahe Emira daga existence Saudi Arabia ta ƙare duka su ma za su je su yi detururkin don ka gashi da suna wannan sitkin su na de Salaman wanda ake tace sel shine ake ta de Salaman kenan
a mai da ruwa a samu odus dan a sha. Me yasa ake cewa yaƙi na duniya zai koma yaƙin ruwa? Afirka musamman mu Niger muna da nap phreatic, muna da odus, kenan kun ga akwai ƙalubale wanda shi yasa ya zama wajibi mu tashi tsaye mu rika hangen abin da ke faruwa a duniya don mu prevenir, saboda kan mu abin ya je iske mu. To shi bakin mutum bai da projection, shi a kullun abin da zai samu yake dibi. Shi yasa mutanen mu basu iya gwagwarmaya, shi yasa mutanen mu a kullun in kaga sun shigo abu suna tsammanin wani abu in ba su same shi ba za su bari, saboda ba su da aƙida. Matsalar da yawa ta 'yan Afirka kenan. Kal ka ɗauka mu wani Niger. Matsalar 'yan Afirka da yawa da ake ta samun fit de cerveau. L'Africain il préfère venir servir en Occident que d'aller aider ses frères africains. Kuma yau Africain in ko Occident kin suka zo tsakanin su suna bakin cikin juna, suna jalousie. A gidan bakin ciki da hasada yan mu yawa. Kuma wannan miye daga bauta da muka yi, wannan esprit ne na esclave. Kuna ganewa. C'est l'esprit d'un colonisé. To kenan akwai jan aiki a gabanmu, 'yan Afirka. To Allah ka sa mu dace. Don haka, Donald Trump ya ce zai maida Iran back to the Stone Age. Zai maida su koma a l'âge de la pierre. Age irin wanda ake cewa ko l'homme de Cro-Magnon ko Homo sapien. To haka yake so ya maida Iran. Shi kuma bai san bai isa ba. Iran tana tahiya da ayal Allah ne. Sai Iran wa ma ramaita iz ramaita ne walakin Allah harama. Duka misilkinsu suna da sunaye wanda za su yi. Akwai Al-Qudus wanda za su je su yi liberakin Jerusalem, suna nan aji. Akwai Haibar ai kun sani ai mazamni ne na Yahudawa a Madina. Duka wannan dan a ɗanɗana ma Isra'ila kudatta ne aka yi ta da sunayen Allah a jikinta. Akwai Kiyama wanda ita ta ƙarshe ce. In aka buga ta kenan shikenan sai tashin kiyama. Za ta bashe ne. Yanzu a kowace cluster bomb kin da gare su, wadda wata shegiyar misil ce gare su, in an jefa ta ta bude, in ya so akwai iyan bama-bamai da za su watsa ko ina, da ita ce suke kona Isra'ila yanzu. Now, Amurkawa waɗanda suke le geostrategy American irin su Dr. Douglas McGregor suka ce a duniya yanzu in kana neman waɗanda suke da technology en matière militaire, il n'y a pas comme l'Iran. Des ingénieurs waɗanda suke expert en matière militaire suka ce Iran ta fi kowa ingénieur a bisa kan wannan fannin. To mu shine muke da bukata yanzu a Afrique. On a besoin de beaucoup d'ingénieurs en Afrique. Il y a des mêmes facultés wanda ya kamata dan Afrika kai je karanta su ma. Su wani sociology, su wani philosophy, su wani waye, duka wannan shirme ne. Tunda ba abin da za su kai ka, ba abin da za su kare kasar ka. So wani harshe ma to da dan dama saboda zai taimaka a cikin diplomasiya. Tunda a diplomasiya ana so yan diplomat in zaka tai kasashen Ingilishi a ce kana jin Angile, ko ma da Hausa ka zaka yi in dai kana ji kana da wani yan natu, ko kasashen Laraba kana dan jin Larabci ko kaza, duka iya taimaka a cikin diplomasi. Parce que la communication est très très importante en matière de diplomatie. Ana ganewa? To ka shiga kuma wani fagagi na diplomasiya, ana zancen geopolitics, ana zancen yaƙi na gabas ta tsakiya ko. To wannan shine yaƙin wannan Allah kaɗai ya san abin da zai faru a cikin shi. Ina jin tsoro. Kamar yadda na ce muku, wannan premise ne na Troisième Guerre mondiale. Wani kamar somin taɓi ne ko share hoge na shiga yaƙin duniya na uku, wanda ne bayani a game da zaben Trump. Yanzu kuma duniya tana nan tana hwada cikin gashi da suna depression, kamar depression da ake ko recession da ake cewa wannan a nan America, kamar the Great Depression da aka yi, crise economic de 1929 wadda ta 1929 wadda ita ce ta kai zuwa ga yakin duniya na biyu. C'est cette crise économique de 1929 qui a conduit à la Seconde Guerre mondiale. To wannan crise kin da za a yi, in yanzu 'yan Houthi suka rihe Babel Mandeb, Mer Rouge da Ocean Indian, yanzu ga Mer Noir nan babu access da ita da Gulf Persic da sauransu, mi zai faru? Shikenan. Kuma in Trump ya bigi gashi da suna le site de dessalement iranien, the desalination plant, ya je bige su,
me zai faru? Iran za ta bige duka Gulf ne, babu ruwa, ina Laraba za su yi. Waye zai iya rayuwa babu ruwa? Babu man fetur, babu gas, kana iya rayuwa, amma babu ruwa akwai wanda zai rayu? Ah, parce que l'eau c'est la vie. In babu ruwa waye zai rayu? To wannan abin da Trump ko babu ruwan shi da shaidan Yahu, wallahi za su je su bugi wannan abin. In suka buga kuma Iran, duk alƙawarin da Iran ta dauka sai ta cika shi. Kasashen Laraba tun da su suka ba su mafaka sun kare aiki. Qatar ta zo ta nemi a shirya da ita da Iran. Ta ce wayan su ƴan uwa ne da Iran, saboda daɗin da suke ɗanɗanawa da Lucas sun ga kusa zuwa ƙarshe, a'a gara su zo su shirya da Iran. Su sun ce sun sassauta ma Iran, ba za su kawo Amurka ba gurin su. Iran ta ce duk mai so ka Amurkawa ya ajiye a gidan shi. Duk abin da ya same shi shi ya saya. Iran ta ce wannan yakin a tarmikin Iran za a kare shi. Haka Iran suka faɗi. Haka wannan ya faɗi ministirkin su na affaires étrangères ya faɗi. Don haka duka komanda na IRGC suka faɗi. Sun ce yakin wannan shine yakin ƙarshe. C'est une guerre existentielle. Kuma Iran ta yi prepare kin wannan yakin tun lokacin da aka yi atake kin Iran, wannan Iraq. Tun lokacin da aka yi ataken Iraq, suka yi ta gina gidaje na ƙasa souterrain, underground siri. A cikin su ne kuma suka je suka yi les usines de fabrication de missiles la. To don haka Amurka ta yi ta nema da